Masu kallon mu da saurare barkanmu da wannan lokaci, inda a yau ranar Juma'a 5 ga watan Jun, tsohon ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar Minjibir, wato Honorable Usman Ahmad Shekarau shi da tawagar shi suka kai ziyara ƙauyuka guda 5 na ƙaramar hukumar Minjibir, inda suka haɗa da Audaran, Farkiya, Gasgainu, Sabon Garin Gasgainu da kuma Rimaye. Ziyarar tashi ta ƙunshi sanar da al'ummar da suka tura shi domin suna buƙatar ya wakilce su cewa fa an samu haɗin kai na siyasa tsakanin shi Honorable Usman Ahmad Shekarau da Honorable Nasiru Garba Kunya, domin wannan tafiya ta NDC Kwankwasiyya suna sa ran ita ce wadda za ta haifar musu da ɗa mai ido a yankin nasu. Al'ummar yankuna da dama sun yi kira ga Honorable Usman Ahmad Shekarau da ya kira ga ɗan majalisarsu na tarayya Right Honorable Sani Adamu Wakili da ya zo ya duba halin da wannan yankuna nasu suke ciki kan ya kawo musu ɗauki. Hakan ne yasa ba mai ƙasa a gwiwa ba da muka samu tattaunawa da wasu daga cikin zakakuran matasa kai har ma da dattijan garuruwan, inda suke furta mana abin da yankunan nasu suke bukata. Da dai su ku ji da bakin su domin waka a bakin mai ita ta fi daɗin saurare. Wannan wata makarantar Islamiyya ce da ke garin Audaran, wanda al'ummar da yankuna da dama suke amfana daga wannan makarantar Islamiyya, yayin da makarantar ta shafe wata da watanni babu rufin sama. Tunda iska ta yi awon gaba da rufin wannan makaranta, har yanzu dai a haka 'ya'ya da ɗalibai suke zaunawa a cikin wannan makaranta domin su ɗauki karatu. Ga dai yadda muka samu tattaunawa da wani daga cikin matasan wannan gari, inda yake jawabi kamar haka. Sunana Sadiq Yaya Farke, cikin garin Daurawa, kuma tsohon ɗan takarar kansila na wannan mazaɓar Farkiya. Gaskiya mun zo wannan gari namu na Audaran mu zo mu jajantawa mai gidanmu kuma abokin tafiyanmu kuma jajirtaccen matashi da ya fito takarar ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Minjibir. Muna jajantawa mutanen garin Kwarkiya da wannan ibtila'in Audaran, da wannan ibtila'i ya same su na wannan makaranta tasu da ta yaye. Ɗan majalisar tarayya, muna da ɗan majalisar jiha, muna da ciyaman, muna da kansila, kuma kansila nan namu shine a matsayin sifika na Minjibir local government. Amma wannan makarantar ina ganin ta kai wajen shekara 1 da yayewa. Tun ruwan farko aka ɗauke ta, ko tun ruwan da ya ƙare na damunar ƙarshe da ta wuce aka yaye wannan makarantar. Amma har yanzu Allah bai kawo wanda zai tuba ta ba. Za mu haɗa da mu da su da shi wannan mai gidan namu, za mu je mu nemi iyayen gidanmu, Allah ya so ya yarda, musamman Ryan Hawana wani birsa Sani Adamu Wakili, za mu je mu kai makocin wannan makaranta taku. In Allah ya so ya yarda, muna da yaƙinin Sani Adamu Wakili zai gyara muku wannan makarantar taku. Ko ai sabon bulok, in Allah ya so ya yarda za mu haɗa kai, za mu je mu same shi ya zo ya duba wannan gari namu na Audaran mazaɓar Kwarkiyar nan. Muna da buƙatar wannan makaranta tamu, ba don komai ba saboda mutanen da suke gwamnati a yanzu sun gaza. Shi kadai ne zai iya share mana wannan hawayen nan. Je mini waka nake ribar ta na ci. Daga garin na Audaran, tawagar Honorable Usman Ahmad Shekarau bata tsaya ko ina ba sai Sabon Garin Gasgainu, inda aka samu tattaunawa da wasu daga cikin dattijai har ma da matasan garin, inda suke faɗa Honorable Usman Ahmad Shekarau cewa suna mai albishir da cewa suna goyon bayan wannan tafiya ta NDC Kwankwasiyya a Minjibir local government baki ɗaya, yayin da suka buƙaci su ma da ya taimaka ya kai kokensu zuwa ga Right Honorable Sani Adamu Wakili, inda suka ce akwai wani gagarumin masallaci da suka fara aikin shi, inda a yanzu haka aikin masallacin ya yi nisa, sai dai kash duba ga yanayin rayuwa an samu cikas wajen aikin masallacin. A yanzu haka dai aikin masallacin ya tsaya, inda sun gagara ci gaba da aikin masallacin, don haka suke gira ga dan majalisar tarayya Right Honorable Sani Adamu Wakili baya goya marayu da ya zo ya duba halin da suke ci ya kawo musu ɗauki na wannan masallaci. Sannan suna mai albishir da cewa 100% suna bayan wannan tafiya ta NDC Kwankwasiyya a Minjibir local government baki ɗaya. Da wanda rammi ya so, mun gamsu da kai za mu tafi. Usman Ahmad ka ci gari.
sunana Hassan Umar Gasgenu ɗan kwankwasiya ne. To shi Sani wakili babanmu da ya faɗa abin da yake damu wanda muke so ya mana a nan na wannan masallaci. Ni ma ba da magana da zan faɗa akan ya zo duba da gudunmuwar da ya kamata ya bamu a nan sabon garin Gasgenu ta wannan masallaci. Duk wanda ya ce zai yi da mu dole garin da mu iso. Daga sabon garin na Gasgenu, tawagar Honorable Usman Ahmad Shekarau bata tsaya ko ina ba sai zuwa cikin garin na Gasgenu, inda muka tadda cincirindan matasa 'yan aƙidar kwankwasiyya sun fito kwansu da kwarkwatarsu na nuna goyon bayan wannan haɗin kai na siyasa da aka samu tsakanin Honorable Usman Ahmad Shekarau da kuma Honorable Nasiru Garba Kunya da kuma Honorable Sani Adamu Wakili, inda suka ce suna nan 100% NDC kwankwasiyya a Minjibir daga sama har ƙasa. A yayin da matasan suka yi kira ga Honorable Usman Ahmad Shekarau da wani tininsu da suke so ya miƙa shi wajen Honorable Sani Adamu Wakili domin ya duba ya kawo musu ɗauki na sola da kuma kafet na wani masallaci da suka bayyana cewa ya yi musu alkawari za a duba yiwuwar hakan domin a kawo musu. Idan haka suna ƙara tuni da Honorable Sani Adamu Wakili da ya duba ya taimaka ya kawo wannan masallaci ɗauki na sola mai amfani da hasken lantarki. Ga dai wani fitaccen matashi ɗan aƙidar kwankwasiyya wanda ya bayyana mana abin da yake faruwa. Najeriya! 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 Kano! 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 Minjibir da Ungwaggo! Minjibir da Ungwaggo! Minjibir! Minjibir! Alhamdulillah. Masha Allah. Abin da za a faɗi, mu da mun riga an faɗe shi manyan mu. To a gaskiya ni ina da korafi bangaren Sani Adamu Wakili. Dan mun je da kafan mu gurin sa. Kuma ya mana alƙawari ta sola ta masallaci. Mu da shi inda ya ganda ya san mun je gaban sa. Ya mana alƙawarin sola ta masallacin Juma'a zai mana ita. Sannan ya mana alƙawarin kafet na himfida. Amma har yanzu mun ga shiru. To gaskiya ya kamata a gaya masa har yanzu wannan alƙawari namu muna nan muna jiran sa. Saboda haka mun kira nan mun kai masa takarda mun je da baki mun yi sauya kai uku akan wannan abu. Alƙawari na ƙarshe ce mana insha Allah za a kawo sola da kafet. To don haka a gaya masa har yanzu muna jiran. Muna nan muna jira. Tunda Allah ya sa ya bi Madugu to kula-kulansa ba mu insha Allah mun yafe ba komai. Matasan Minjibir a yau mai mana aiki muka so. Mun gamsu da kai za mu tafi. Usman Ahmad ka ci gari. Usman Ahmad yana muku barka da sallah. Dukkanin Minjibir kwarkiya duka jimla. Duk wanda ya so ka za ka so. Inda daga nan ne tawagar Honorable Usman Ahmad Shekarau da garzaya garin Rimaye domin taya al'ummar garin murnar samun wani gagarumin masallacin Juma'a da suka buɗe a ranar ta Juma'a 5 ga watan Jun na wannan shekara ta 2024 da muke ciki. Al'ummar garin sun yi matukar murna ganin yadda Honorable Usman Ahmad Shekarau ya ansa gayyatar da suka mai na zuwa ya taya su murnar buɗe wannan masallaci. Ya zo ya samu halartar buɗe wannan masallaci kamar yadda kuke gani, sun samu gaisawa da manya-manyan unguwanni har ma da jagororin siyasa da kuma shugabanni da malamai na addini kamar yadda kuke gani daga wannan masallaci. Assembly mun maka maki 27 ka zama wakili na mu zaki. Direban Minjibir kwarki ya iya tuki. Baban gida Alrahus nake yi maka waka. Kai Usman kyauta da kyanka halinka. Nasiru Garba Kunya gaishe ka na kara. Jagora na Minjibir kai musu zarra. Nasiru Garba Kunya kai baka gadara.